idan kaga yarinya tana yawan ini a daki aure take su idan kaga yarinya idan kaga yarinya Afuwan idan kaga yarinya tana yawan zama a daki ita kadanta ko kuma idan ta fito tsakar gida takan yawan daure fiska ana tambayan ta me yake damun ta tana cewa ba komai wallahi aure take su idan kaga yarinya tana yawan zuwa wajen kawaye kullum amanne da kawaye wallahi aure take su idan kaga yarinya ta tsaya da saurayi a inda ta san babanta zai ganta idan kaga yarinya ta tsaya da saurayi a inda ta san yayanta zai ganta idan kaga yarinya ta tsaya da saurayi a inda ta san wani a gidansu zai ganta wallahi aure take su jama'a mun fahimta ya kamata uba ya zama yana daukan sigina akwai abin da in yarka tayi zaka gane idan kaga yarinya tana waya a cikin gida ba ta boye kalmominta takan iya maganan har matan gida su ji ko kai uba ka ji aure take su ta fito da miji kawai ayi mata aure bayin Allah abinda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutumin kirki man tardawna dinahu wa khuluquhu yazo neman aure ku auren mishi illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir idan haka bai faru ba wani fasadi zai faru to idan duka ta maka wannan flashing din baka gane ba to za ta baro muku aiki da kai da ita a ranar alkiyama jama'a mun fahimta yana daga cikin mafi munin abinda zaka yi a rayuwa wajen cutar da ƴaƴarka shine ka rike ta a gida ka aurar da ita yana daga cikin mafi munin cutar da ita da zaka yi a rayuwa shine ka rike ta ka ki ka aurar da ita idan tana bukatar aure ta kai aure aurar da ita idan za ta yi karatu ka kira wanda zai aure ta ku tattauna da shi in ya amince a daura musu aure su je su yi ta karatun su har illa masha Allah amma dai ta yi aure ta yi aure domin shi sha'awa bai da makari idan ba aure ba idan kuma kace haka ba zai faru ba idan kuma kace hakan ba shi bane kai baka yadda ba dole zaka rike yarka ta yi ta wannan zaman to ka sani ka cuce ta ka ci amanar ta